ka amsa sallamar da na yi ma har na ji muryar ka mai maka baitukan yabo da ƙauna da zayyana yarda in maka kai ne jigon rayuwata manzon Allah shugaba. Ƙaunar da ta yi sasani a cikin zuciya da yau fari numfashi ya yi hauhawa dalilin san ka shugaba. Yawa aiki mai shamaki ka kira kowa ta asali tun ba motsi kake akwai shugaba mai cikar hankali. Allah shi ya kaddara haka ya cika ka da komai munzali sijira marka ta game ko ina da ina shugaba. Ya masoyin zuciyata ni da kai nake alfahari ruhina na ta shaukin saduwa da kai mukaddari samun warkar cutuka na idanu su ganka ɗayiri ka kaddara saduwa na da kai a zahiri ba a gaibu ba. Ƙaunar da ta yi sasari a cikin zuciya da yau fari numfashi ya yi hauhawa dalilin san ka shugaba. Ya raƙufan ya rahimun sufar Allah ban yabo ni fa kayi wuta ko ina alƙasimu mai rabar rabo ka duba gare ni muntaka sirrin yabon ka zazzabo duk tsawon zamani na dawama cikin ambatan ka shugaba. Gaishe ka nake farin masoyi mai tuta a ranar ma'ashar kai da zaɓa ba wani ka ba jarumin Allah a ran badar ka kashe kafirai da fatirai bautan gunki ka kawar sai hasken shirya ya zo mana a cikin zukatan mu shugaba. Ƙaunar da ta yi sasari a cikin zuciya da yau fari numfashi ya yi hauhawa dalilin san ka shugaba. Soyayyar ka dai wata dadi ta ishan komai a rayuwa ya mafi tausayin halitta fidda ni a cikin damuwa kullum ina cikin kaɗaici na rashin kama dubin rayuwa taimaka wa zuciyar masoyin da take fama da jazzaba. Komai daga kun kake zuba ka naɗa komai shugaba duk arziki kai ka rarraba ya mai haƙuri da juriya a halitta kai ne gaba sidiyar da ka bani in rike kyautar ka ya shugaba. Ƙaunar da ta yi sasani a cikin zuciya da yau fari numfashi ya yi hauhawa dalilin san ka shugaba. Soyayyar ka ita zai ta yi ba ranar da zai daina yi gani nan a cikin dausayin ƙaunar ka ina ta juyayi shugaba ka yarda in shigo fadar ka mai tausayi ka cika ni da sirrin yabon kaya shugaba ya ja gaba. Sasarin ƙaunar ka ya rikin gaɓoɓi na ta ko'ina ba na iya yin juriya su ji da famun jingina a jikin kaɗa shugaba na samu nutsuwa raina domin kai ne mafakar halitta ya shugaba. Ƙaunar da ta yi sasari a cikin
ƙaunar ka mai safa shugaba kamun tallafin kama aikin karfafa a cikin ƙaunar ka in nitse in dilmaya in ta ci gaba. Sama kairin wara ka shigo lamari na ma'aiki ya ɗaukakar ko kai hira ta ya na da ambatanka don hasken binta zara bani zauku da shauku shugaba ya misa na baya yayi gaba. Kaunar da ta yi sasani a cikin zuciya ta yau fari numfashi ya yi hauhawa kamar sutura da sanka mai gidan Aisha da Zainab ya masoyin zuciyata gatan ajami har aram neman ƙaunar ka ni nake har yanzu ni ban samu ba. Ya ɗayan Allah bai godiya sanadin tashin matattu don kai Allah zai tattara dukkanin halittu sabitu dan ya nuna girman kaddarin kaya burbin ta jalliyatu mun fake da isar ka shugaba a wangaranar ka samu mai gaba. Kaunar da ta yi sasari a cikin zuciya da yau fari numfashi ya yi hauhawa dalilin san ka shugaba. Saduwa da kai nake buri yara amar duka talikai yaushe ne burin masoyi zai cika ne mai sauƙi kai ruhi da jiki suna muradin su kasance a tare da kai haska zahiri da baɗini na kai mun dafa in ka shugaba.